Tabbas hakika kamar yadda aka saba kasancewa a duk lokacin da za a yi zaɓe da aka samu akwai 'yan ƙwarya-ƙwaryan dokoki da hukumar zaɓe take shiryawa musamman da a duba dokan da ya kasance bisa ga yanayin da ake ciki kamar yanzu misali dokan zaɓe na garin da ake zaman lafiya ba zai zamo daidai da garin da ba a zaman lafiya ba yanayin tsarinsu da dokansu wato ya bambanta to ina ganin kafin mu fara ji akwai wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin wannan layin ya kuma samun matsala. Jama'a za dai ku iya wato ainihin shigowa cikin wannan shiri kai tsaye domin bayar da irin taku gudunmuwar ta lambobin da muka zayyana muku a baya sai mun ji daga gare ku. Muna tare da kai malam Mujahid. Kamar yadda dan uwa IBB ya jero bayani yanda kai a matsayinka na mai kaɗa ƙuri'a daga ka taso daga gidanka ka san babu fa abin da ya fito da kai face kai casting vote ɗinka wato ka yi zaɓenka ka tafi babu campaign don a dokan da suka fitar bana tsakanin campaign da polling unit wurin da ake zaɓe dole a samu nisan mita 300 duk wanda ya ayyana wani ɗan takara ka gane ko kuma ya zo yana nema ya canza ma wani ra'ayi a daidai wannan wurin zaben to fa za a iya cin taronsa naira 100,000 ko kuma a ɗaure shi na wata 6 a wannan dokan da suka sa wato in dai ba a samu wancan tazara ta ba a samu wannan tazaran ba ka zo saboda in ka lura da mu tsarin zaben mu secret ballot system ne ba a yadda ma wani ya san wa kake zaba ba ballantana ma ya gane wa ka zaɓa ko ka zaɓi namu ne ko baka zaɓe mu ba saboda haka dukkan ejen na sauran jam'iyyu da suke wurin ba su da hurumin su gane meye wannan ya zaɓa ko kuma su canza ma ra'ayi akan su canza ma mai zaɓe ra'ayi akan yana so ya zaɓi A su ce lallai ya zaɓi B. To malam Mujahid kafin mu shiga cikin dokokin kai tsaye bari mu dan jalin zami na ji kayi magana akan secret ballot system shi wannan wani tsari ne na zaɓe kuma yaya yake idan kuma tsari ne bayan shi akwai wani tsarin ne sannan Najeriya akan wani tsari take tafiya. Na'am akwai tsaruka na zaɓe guda biyu da turanci sukan kira su akwai open ballot system shi open ballot system shine wanda komi dai is open dai tun da dai yawa buɗaɗɗen tsari kenan yawa a open ballot system babu wani restriction da yawa wasu dokoki na a hana ka kai abin da ka ga dama yawwa to amma shi wannan open ballot system din da ka samu kamar yadda na gaya ma ana sa dokan zaɓe ne gwargwadon yanayin community da kuma society na mutane. To ina ganin kai tsaye kafin mu kuma shiga mu buɗa mu ji yadda waɗannan zaɓuka ɓangarori biyu suke za mu kuma tafiya hutu kana sai mu dawo mu ɗora. Jama'a masu kallon mu kun dai da wannan shirin na yake kwararowa tare da bakin namu za mu kuma komawa hutu to amma fa kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku domin za mu dawo mu ɗora shirin a kashi na 3 kana kuma mun tabar masa baki ɗaya kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku sai mun dawo. mu da dawowa sannunku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci da shirin namu na yau ɗori ne akan na jiya inda muke tattauna akan guzurin ranar zaɓe tare da manya-manyan bakin namu waɗanda suka shigo domin bayar da gudunmawa ga al'ummar Najeriya domin tunkarar wannan zaɓe kuma a yi shi cikin lafiya a kuma gama lafiya. Kai tsaye za mu ɗora sai dai kafin nan za mu wato ainihin karanto lambar wayar mu domin shigowa ku kuma wato ainihin ba da taku gudunmawar. To ina ganin kai tsaye ma muna da wani akan layi bari mu ji gudunmawar da ya shigo da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa shirin farfajiya na tashar New Africa TV Hausa da wa muke tare. Barkan ku dai kuna tare da Hadiza daga Yobe. To malama Hadiza daga jihar Yobe muna tare da ke. Kina da wata gudunmawa a cikin wannan shiri wanda muke tattauna akan guzurin ranar zaɓe wato gobe kenan Asabar da za a fara gudanar da shi? Ina so ku yi kira da jam'iyyu. Na'am. Irin jam'iyyu masu bada kuɗi a gurin zaɓe. A ma'aikatan zaɓe. Na'am. Muna tare da ke malama Hadiza. To insha Allah bakin mu za su yi magana a kai domin wato ainihin gujewa irin waɗannan matsaloli. Kai tsaye kuma muna tare da malam Mujahid wanda zai karanto mana dokoki da aka tanada
domin wato ainihin hukunci ga waɗanda suka saba waɗannan dokoki a lokacin gudanar da wannan zaɓe. Insha Allah za ki ji mu Malama Hadiza. To shi kenan. Mun gode Allah sosai. ya taimake mu. Amin, muna fata a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Malam Mujahid na dawo gare ka. Kai tsaye ka ji kiran ita Malama Hadiza daga jihar Yobe tarayyar Najeriya. Gashi kuma dama za ka karanto mana dokoki ne. Za mu so mu ji yaya dokokin suke. Na'am, kafin mu zo kan tambayan da bayanin da Malama Hadiza take yi take bukata da mu karasa bayanin mu akan tsari na open ballot system da kuma secret ballot system. Haka. Wanda shi open ballot system wanda ya zo yin zaɓe dai ayyana ma dan takarar da yake so ya a gurin da zai dangwala. In ya so ya faɗa da ƙarfin ya so ya faɗa a hankali zai iya zuwa ya dangwala ya ce ni na zaɓi fati kaza kaza. Ko ya ɗaga ya jama'a ku shaida na zaɓi kati kaza da kaza. So amma wannan an taɓa yin hakan dai a Najeriya ina jin lokacin 1963 haka. Tun wancan First Republic ba. Na'am. An yi wannan zaɓen kusan ma shine zaɓen da suke ce ma is the most free and fair election in Nigeria. Ingantacciyar zaɓe da ya zama wanda ya fi kowanne. Na'am. To sai shi kuma secret ballot system daga baya dai Nigeria aka canza aka dawo tsarin secret ballot system din saboda yanayi. Tunda al'umma ana daɗa wayewa kuma siyasan kaga yana daɗa zafi. Domin yanzu Malam Mujahid mun kuma samun wani akan layi. Bari mu ji tasa gudunmuwar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Barka da shigowa shirin farfajiya na tashar New Africa TV Hausa da wa muke tare. Ide tambayar da farko dai gidan talabijin wannan gidan da nake so in san ko da gani. Na'am, muna tare da kai da wa muke tare. Muna tare da Sani nan Maradi Yahuda Nijar. Masha Allah. To muna tare da kai, menene gudunmuwarka a cikin wannan shiri mai albarka da muke gudanarwa? Ina da son da in wa tambayar gidan talabijin wannan gari ne yake. Wannan gidan talabijin yana nan kasar Sudan ne kuma muna yada shirye-shiryen mu da harshen Hausa a awa 24 na kowace rana. Kana kuma abu na gaba muna nan dab muke da bude ofishin mu a wato ainihin jihar Kano ta tarayyar Najeriya nan gaba kaɗan insha Allah. So, madalla. So, muna abin da muke fata dai mu dai makwatan Najeriya muna fata Allah ubangiji ya sa wanga zabi a yi shi lahiya a kwashi lahiya. To muna godiya sosai. Bakin addu'a da muke kenan. Amin. Allah ubangiji ya mana zabi na alkhairi. Amin ya Allah, amin sun mu. Allah mana zabi wanda ya zama alkhairi. Amin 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 amin. Iyaye doka tun dai kowa ya bai taka doka ba aka bi ka'ida da kowa ya ce ka amfani da kuɗi. Na'am. Masha Allah. To muna godiya sosai. Nan mu gare mu da muka saba kan zaben mu nan. Ya saba da naku. Da mu nan dai mu kawai dai wanda ya ba labari ce ko me za a yi shi gida. Kai a zo ba ba. Na'am. Yawwa kenan ko me kenan da ka ga mu kuma mutum daga ne ka ga mai tun daga gida ka ga mishi. Da zabu ne mun ba takardu ake gwara mutum cikin mota zama kan shi. Ka inda kake so ka yi ka zaba. Na'am. To masha Allah. Ka ba doka da kwarmiya. Yayi kyau. Kowa abin da kai ka kaje ka zaba ka tafi wanka. Masha Allah. Kuma akwai abokin adawa. Ba wanda ya san abin da ka zaba ka tafi wanka shi kenan. Masha Allah. To muna godiya sosai kuma muna fata al'ummar Najeriya sun ji wannan kira naka. Ga abubuwan da za a yi shi nan bayan fage ka aje mu zaba. Na'am. Wato kada a je wajen kada ƙuri'a a yi a can. Yawwa. To muna godiya sosai da fatan kuma al'umma suna tare da mu sun ji wannan kira naka kuma za su yi amfani da shi. Wanda je talabijin Allah ubangiji ya tsore shi. Amin Allah ubangiji ya tsore shi kuma Allah ubangiji ya sa kada kan gwamnati ta shiga cikin harkar kuta kadaran da. Amin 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 muna godiya sosai da wannan addu'a ta ka. Kullum muna son shi dama in talaka ya ga an ga talaka zai waye. Haka. Sai a zuwa a samu ɗan gidan talabijin wata diya a ce sun yi kaza don a yi jirage. Na'am. To dama wannan taken gidan talabijin shine bunƙasa nahiyar Afirka. Abin da ke mana ciwo kenan wurin. Allah sarki. Shin gidan talabijin diwa gani wani gidan talabijin na Kaduna. Shi muna son gidan talabijin na Arewa. Na'am. To insha Allah dai zaka sami wannan gidan talabijin da tafiya akan layi kamar yadda ya dauko na burin wato ainihin bunƙasa nahiyar Afirka da kuma wayar da kan al'ummar Afirka su san 'yancin su sannan su tsaya da kafafuwansu ba tare da tashin hankali ko rikice-rikice ba.
mun gode sosai, da fatan za a ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka. Malam Mujahid, na dawo gare ka a gurguje, a dunkule, a cure, muna so mu ji bayanan. Bari mu danyi abin a gurguje saboda lokaci. Na'am. Mun gama bayani akan ice grade value system wanda shi akasin wancan ne, kishiyan wancan ne, wanda shi ka zo da kai a boye, yawa ba ya kai kamfen ba ya ka bayyana abin nan ba, saboda a tabbatar wa duniya cewa mu Najeriya kusan tsari mu mass grade ballot ne. Akwai tsari da hukumar zabe ta fitar na wannan zabe da za a fara gobe, dokoki ne da hukunce-hukuncen su, dukkan wanda ya kare wannan dokan ga hukuncinsa. Suka ce kamar mutumin da yake kokarin gano wanda kake so ka zaɓa, ko da ka je zaɓen yana leƙawa, ko ya neman tilasta kai ka zaɓi wannan, yawwa suka ce duk wanda ya haka da a ci taronsa naira 500,000 ko kuma da ya prison na shekara 2. Sannan mutum ya sayar da abin nan ɗinsa, katin zaɓensa, ko kuma a wurin a samu mai sayan abubuwan kamar ɗan jam'iyya A inda ka zaɓi jam'iyya B. Ina ganin muna tare da wani akan layi kuma dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Barka da shigowa shirin farfajiya na tashar New Africa TV Hausa, da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, da wa muke tare? Kana tare da Ɗahiru Halilu Usman Bauchi daga Najeriya. To masha Allah. Ɗahiru Halilu Usman Bauchi daga Najeriya. To ka ji abin da shirin namu yake tattaunawa a kai, menene gudunmuwarka a ciki? Alhamdulillah. Muna jin ka. Muna tare da kai. Daga farko dai muna miƙa gaisuwa na wannan program din ma, musamman kai Malam Abdulaziz da Malam Mujahid da Malam Ibrahim. Muna godiya. Na shi ne. Na'am. Na farko, mutane ne yana da kyau a yi ƙoƙari a fito wannan zaben don ƙuri'anka shi ne incinka. Wato masu zama a gida kenan kana ganin akwai kuskure a cikin haka, ko kuma mace ta ce a ita tunda girki ne aikin ta ba sai ta fito ba? Muna tare da kai. Yana da kyau, duk dalilin duk mazaje na san sun ba da dama wa matan su je wannan zaben, saboda shi ne za su zaɓar abin da suke so. Na'am. Yawwa. Kuma sai a haɗa da addu'a na alkhairi. Yawwa. Duk kuma mu ci gaba da addu'a mafi alkhairi. Allah ya bana mafi alkhairi. To muna godiya sosai da fatan ai wannan zaɓe lafiya, a gama shi lafiya. Saboda yanayi na lokaci za mu wato ainihin dora domin jin irin waɗannan dokoki da aka shimfiɗa. Mun gode, sai mun sake jinka. To Allah ya sa. Masha Allah. Malam Mujahid, a gurguje. A gurguje dai cikin abubuwan da muke karantowa na wannan laifuffukan da mutum ka iya afkawa cikinsu lokacin zaɓe shine ba da cin hanci da rashawa. Shi ma laifinsa daidai ba da kuɗi, kamar yadda ita malama Hadiza ta yi wannan magana. Wannan an san malama Hadiza kenan. Na'am. Duk wanda aka kama shi yayi wannan da a ci taronsa naira 500,000 ko kuma dai shiga prison na shekara 1. Sannan sai dukkan wani mummunan ɗabi'a da mutum, ko da ka kawo any disorganization a wurin, ka ɓata tsari dai wanda aka riga aka tsara shi, ko wani abu dai, ko sai wani duk wanda ya haka shi ma laifinsa ɗaya da wayancan. Na'am. Sai kuma yin campaign a wurin a polling unit da ake kada ƙuri'a, shi ma laifi ne da da iya cin mutum taron naira 100,000 ko kuma zai shiga prison na wata 6. Sannan sai halaka ko sacewa ko kwacewa wani material na hukumar zaɓe, wasu kayayyaki, yawwa nata ne ko na kai mai zaɓen ne da daka sa don a hana ka tafiyar da abin yadda ya kamata. To shi ma wannan zai sa ma da a ci taron ka naira 500,000, da ka iya kuma za a iya kuma ɗaure ka na shekara 1. Sannan sai wanda zai je yi zaɓe under age, mutum wanda bai kai shekara ba, amma a yi mudda a haɗa maza ya je ya yi zaɓe, ko kuma mutum ya zo ya yi zaɓen sau biyu. Ya yi ya kuma ya koma can, a'a zai iya ma zuwa wani wuri ya yi, ko a kama shi a wuri ɗaya. Suka ce shi ma wannan laifin zai iya haifar da biyan tara na naira 500,000 ko kuma ɗaurewa mutum na shekara 1.
sannan kuma ina gaisuwa ga mutanen gida da suka kira mu. Masha Allah. Muna musu fatan alkhairi gaba.